kasarka. Zuwan Baba Lagos. Kuma kai kana rayuwarka. Zuwan Baba Kai Lagos. magana ba kowa ya ji ka. Zuwan Baba Sai Allah Lagos. wadda rai a bakinka. Zuwan Baba Kullum sai Lagos. an kashe talakawanka. Zuwan Baba Nan Lagos. arewa yankin gidanka. Zuwan Baba Amma kuma Lagos. ba ji yunkurinka. Zuwan Baba Sai dai a Lagos. kudu kake kokarinka. Zuwan Baba Saboda Lagos. mutum guda wai ka taka. Zuwan Baba Kaje ne Lagos. gaba har suna ayabanka. Zuwan Baba Sauran Lagos. mataki ka dauka. Zuwan Baba Lagos. Akan mutum daya ya haka. Zuwan Da Baba sharewa Lagos. na ta yanka mu hanya. Zuwan Baba Ko da Lagos. wadansu tamkar da kaya. Zuwan Da Baba Lagos. masallaci ya sayin fiya. Zuwan Na Baba masu Lagos. kisa da killa da gayya. Zuwan Baba Lagos. Kamar awaki ta yaya. Zuwan Ya Baba kamata a Lagos. ce ka zo ta aziya. Zuwan Baba Amma kai wai Lagos. kwatsam ga ka Legas. Zuwan Baba Kamar baka Lagos. san yana faruwa ba. Zuwan Baba Lagos. Kai haba. Zuwan Kar ka Baba manta Lagos. hakin mu na nan a kanka. Zuwan Baba Lagos. Dole ne in yi kuka. Zuwan Baba Ana kashe Lagos. uwa na hayanka. Zuwan Baba Ka Lagos. taimakawa arewa ka kare yankin gidanka. Zuwan Baba Lagos. Nauyin mu na nan a kanka. Zuwan Baba Don haka Lagos. shawara ce na baka. Zuwan Ni Baba ba Lagos. zaki nake yi ba kanka. Zuwan Baba Ba da Lagos. adawa da gwamnatinka. Zuwan Baba Asali ba Lagos. kai nake yi ma haka. Zuwan Baba Lagos. Wakin ka ne ni hakika. Zuwan Baba Abin da ke Lagos. yawa har na koka. Zuwan Baba Don Lagos. Allah ka taimaka. Zuwan Baba Ba Lagos. cin mutunci bane ba shawara ce na baka. Zuwan Ya Baba kamata ka Lagos. lura matsalar kasarka. Hai. Zuwan Baba Musamman Lagos. ma arewan gidanka. Zuwan Baba Wazirin Lagos. rara ne da waka. Zuwan Baba Jagaban waka Lagos. waziri ku haska. Zuwan Baba Dan Lagos. makeri ne babu shakka. Zuwan Baba Kake Lagos. biya zo ka dora. Zuwan Baba Kuma Lagos. bakin magana ka gyara. Zuwan Kai Baba bayani Lagos. kan zuwan Baba Lagos. Zuwan Baba Lagos. Rashin miya a kuma bakin magana. ya zai Gaskiya baka kyauta ba, ran mutane ba na dabba ba. Haba baba, hakkin mu fada ma gaskiya. Duk komai ta ja mana mu biya. Ba ma bukatar neman suna, ba ma bukatar dukiya. Magana ce akan tsaro. Muna rayuwa ba tabbas ranmu kamar an ba mu haro. To ga yan gasa sun tattaru. Sun ban sakon gaya maka zan yi sarkai saura. Sun ce kisan da ake musu yayyawa. Suna son sauki da afuwa. Abun ya wuce sacewa yankawa harbewa yau ya kai konawa. Ya kamata a yi dubawa. Su ce hakurinsu ya kusa karewa. Bayan ma kisan da ake musu ga kwan kula da kake musu. Sun ce baka ta su an kashe su caca baka yi musu. Sun gaji da abun da ake musu. To baba ga wata shawara. Ya kamata ka gyara. Kudu arewa duka yayanka ne ya arewa za ta yi kara. Bayan ta nan aka fara. Dan Allah ka ce arewa gida. Wannan shine shawara. Aya, zuwan Baba Lagos. Tambaya ne yake. Ana kashe mutane a arewa ya doshi Lagos. Sun kaddamar da littafi ya fi mai rayuwar mu. Zuwan Baba Lagos. Wai na ce me ya je yi? Ana kashe mutane a arewa ya doshi Lagos. Kaddamar da littafi ya fi mai rayuwar mu. Ana ce zuwan Baba Lagos tambaya me ya kai shi. Ana kashe mutane a arewa sai ga ka Lagos. Kaddamar da littafi ya fi mai rayuwar mu. Wannan kawai cimbur. Ana kashe mutane a arewa ya doshi Lagos. Kaddamar da littafi ya fi mai rayuwar mu. Da fari Allah na sa sarkin da baya da tika. Aya. Zuwan Baba Lagos. Bai da da ko uba bai shawara da waninka. Tambaya ne yake. To kara da famidi wasu bai tuka ne na saka. Zuwan Baba Kan mai Lagos. gidan mai gida dogon ka gobe a namu. Zuwan Baba Lagos. Wai na ce me ya je yi? Ana kashe mutane a arewa ya doshi Lagos. Kaddamar da littafi ya fi mai rayuwar mu. Allah da dan salatin ka ga shugaban daga halitta. Zuwan Baba Lagos. Wanda duk ya fi da har sulishi za ya huta. Tambaya ne yake. To alihi har sahabbai nasa sun karbi tuta. Zuwan Baba
ceci jama'ar kasar mu. Zuwan Baba Legas. Wai na ce me ya je yi? Ana kashe mutane a arewa ya doshi Legas. Kaddamar da littafi ya fi mai rayuwar mu. Dai sallama mutanen Najeriya sai ku tashi ana ku ta gaba mai waka kuɗin ba na amshi. Babu zagi a wakar kuma ba mu ayaban shi. Tambaya ce da yar wata shawarar za mu bashi. Magana ta kishin ƙasa ne zai yi yau ba mu fashi. Mun kuna aka aure ai ba a yi sai da toshi. Wata yar nasiha da zai yi wa ba zan tambaye shi akan alƙawulan da ya yi wa jama'ar ƙasan shi. Domin ku lokacin zaɓe na tuna ya ji bashi. Ko ina ya ce yana kuka al'umma ke gaban shi. Yana faɗin tausayin mu yake mu daure mu bi shi. Ya ce gwamnatin wancan na baya ba sa da kishi. Ya ce ba tsaro ga kuma corruption da baki shi. Idan ya zo za ya gyara akan hakan wanka bi shi. Sannan ya ce Mansurufi an yi zarin farashi. Dole ne za a sassauta in ya zo iji shi. Da jan hakan muku sai muka dau amana muka bashi. Dan lokacin ku wuce ce za ya ce za mu bi shi. Domin ku mun yarda shi mai gaskiya ne kwarai shi. Kuma shi ya ce da kansa iya yi alkawal ba ta tashi. Akwai bayani na man fetur da ya yi da baki. Lokacin ana sai da shi naira 100 kan farashi. Ya ce hakan ana ma cutar mu ne tambaye shi. Mun ko muke da mu a nan ake haƙo shi. Har ya ce ko naira 50 aka sai da shi a yi kaushi. Kyan shi 40 ko da 5 a sa'in iji shi. Ito amma abu mu a makin a nan tambaye shi. Wai mai yasa farashin ya daga a mulkin gana shi. Wannan fatan waya ce da nake ta yi da a kan shi. Idan na ƙara wani baitin shawara za ni ba shi. Domin kuna gaba ba a ya fita ma hayyacin shi. Mu ba za mu kyale shi ba don muna tausayin shi. Ya tuna da haƙƙin mutane ne ya dora a kan shi. Kuma alƙawali kaya shi ya ɗauka da kan shi. Bai cika ba gobe Allahu zai tambaye shi. Mun kuna kai amanta yana da aiki gaban shi. Yana ta bin shawaran wasu yan barandan jikin shi. A kyale yan tsirarun wasu na ta cutar kasar mu. Zuwan Baba Legas. Wai na ce me ya je yi? Ana kashe mutane a arewa ya doshi Legas. Kaddamar da littafi ya fi mai rayuwar mu. Bayan jiya akwai wata cata, bayan ABC da akwai abata. Manufayin ba babai na kan nan shi ya kamata su masu yi kishi. Hada karfi da karfe don burin mu arewa ta tashi. Amma kuma kun yi shiru har kashe mu kun zuru da yadda ku kamar na muzuru. Ba guda da ya ta'aziya wallahi kun ban kunya. Muna nuna muku kauna ku kasa nuna mana soyayya. Wallahi da za ku haɗe kanku nuna rashin goyon bayan dole ne a saurare ku. Amma kun yi kowa jikin mun yi zuru muna kallon ku ne. Hai zabe zai kawo ba sai an kai wannan ba. Mu burin mu ku duba kashe mu ake ku yi duba ku sa baki dan Allah arewa tabbar yin kwalla. Zuwan Baba Legas. Wai na ce me ya je yi? Ana kashe mutane a arewa ya doshi Legas. Kaddamar da littafi ya fi mai rayuwar mu. Ni waka gwamnatin mamaki take bani bari. Ku shuka gaskiya ba kuma wai kuna yin kirari. Muyin mun fito mun faɗi su tura mu yari. Wani ko su sa a kashe shi halin su babu alkhairi. Kar ku manta mu ne muka tallata ku can fari. A muke gaya wa talakawa su bi ku babu inkari. Ai dole ne talakawa akan musu yi jini. Dan na ji sun fara wasu 'yan zantuka masu muni. Wai mu ne muka cuce su a midiya sun yi nuni. Ban ga laifin su ba in har za ku fahimci ni. Ba ni na kashe zo mun fara ta ya an ka bani. A suna da haƙƙi akan mu don mu muke masu bayani. Don haka ku mawaka ku fito muka kare kanmu. Mu fe da gaskiya ko da za a ce a yanka mu. Wanda duk ya boye gaskiya a layin cikinmu. To munafiki ne domin ku baya kaunar mu. A irin halin da muke ciki me kake so ka samu? Ba ka da garanti na tsirar ka a yanayin kasar mu. To gaskiya dai ya ce mu faɗe ta neman fitan mu. In mun kiya da daidai Allahu zai tambaye mu. Ni shawara ce na bayar ta yarda za ta yi muke. Najeriya kasar yanci ne kasar kakanninmu. A kasar zaman lafiya har kirari ake gare mu. Kashi yanzu ya gagara har ma ana ta kyarar mu. Da ko mun fi kowa yankin
ne yanzu ko an mai da uba a ya rashin tausayi ne a manoma ba su noma dalili na rashin tsaro ne an mai da mu mafarata don bayanin guda ne wasu sun zama marayun karfi da yaji tsaya ne ga zawarawa na dole akwai bayanin kuto ne akan na gida ba ka tsira ba ka ce fatauci a kame ka leka gona a yanka ka zauna a karami domin talauci da yunwa za su yunwa aka kame to shawara baba gunka ka taimaka kar ka zame an kai halin da ga ka da ranka amma za ka so me aka taimaka ka aka za ka kama muku ka darme wanda ne ka kara haƙin mu tsaron nan ka bamu Zuwan Baba Legas. wai na ce me ya je yi Ana kashe mutane a arewa ya doshi Legas. Kaddamar da littafi ya fi mai rayuwar mu. har yanzu shawarar ce dai za na kara a kan maganar tabbatar da tsaro tilas ka dage da kanka ka daina banji ta jitan yan adawan cikinka waɗanda su ka ɗauka a wai shi suna taimakon komai ake sun sani amma suna ƙwaruwar ka ba su san ka san talakawan ƙasa na ta kuka wallahi ba tsaro arewa kalan tsokale ka muna cikin haula muna bidar taimakon ka ana kashe maza har mata a harbe a yanka matan aure a musu fyaɗe kuma a hana su koka a yayyanke ƙananan yara a ɗauka a haska sannan a zo a ce ma wai mu muke aika a ce da kai manoma da makiyaya ne ka ɗauka wallahi karya suke sannan suna yaudarar ka ya za a ce wai mu kashe kanmu kamar mun yi hauka wannan batu na banza ne so suke karkatanka aka na da kudade na tsaro iya kokarin ka amma aka banza abu tsaro a nan da ya kasar ka akai kuma ka ka bincika ka san me ake da kanka a shi yasa muke faɗin kai ma kana da laifin ka jami'an tsaron mu an bar su ba wasu makamai tsoro suke su je gun ya ta'adda ba sa da komai kuma babu mota ta yaki bale su ɗauka su sha mai wannan bayanin ka saurara ciki zan yi maimai yanzu dai ya kamata kar ka saurari komai ka sanya bincike kan matsalar da ke damuwar mu